Shin kana da labarin wannan website ɗin ko kuma dai kai ma kawai hawa online kake kana sauka kamar farashi? So idan baka da labarin wannan website ɗin, so kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshen shi. Wannan website ɗin yana da matukar amfani. Wannan wani website ne wanda zai taimaka maka, wanda za ka yi amfani da shi wurin ka gano dukkanin wani hotonka da ka taɓa ɗaurawa a social media ko bidiyo ko wani abu wanda dai akwai fiskanka a ciki. Kana so za ka yi amfani da shi ta a wani abu ne, amma na ka zo ka yi searching nashi amma kuma ka rasa gano wannan abu ne. So kai tsaye kawai kana amfani da wannan website ɗin, kana uploading na hotonka, za su nuna maka dukkanin wani abun da ka taɓa ɗaurawa a social media in dai akwai fiskanka a ciki. Ok, kai tsaye sai ku biyo mu a wannan bidiyon ɗin daga farko har ƙarshen shi domin ku san yadda ake amfani da wannan website ɗin. Na ga yana da matukar amfani wannan website ɗin, na san kuma zai taimake mu da ni da ku duka. Shi yasa na ce bara ne bidiyo a kai domin na kawo mana sai mu amfana gabaki ɗaya da ni da ku. Kada ku manta da yan uwa da abokan arziki masu kallon wannan bidiyon ɗin, a yi mini sharing, like da kuma comment a wannan bidiyon ne. Mun sani shine zai ƙara taimakawa wurin bidiyon ya isa ko ina, kuma sa'annan mu haɗu da ku duka mu taimaki yan uwanmu. Wataƙila akwai wani wanda yake cikin wannan yanayi, wataƙila yana so zai gano wannan abu ne. Idan kai ma baka da bukata, so wani zai iya amfani da shi. Ok, kai sai mu je ga bidiyon namu. Ok, kai tsaye za ka nemo browser da kake amfani da shi kamar yadda kuke gani. Yanzu hakan nan za mu shiga browser da muke amfani da shi. Za ka shiga ko Google ko kuma Chrome, duk da application da kake amfani da shi. So ni yanzu ina amfani da Chrome ne kamar yadda kuke gani gashi nan. Kana shigowa za ka taɓa wurin alaman searching, kana taɓa wurin alaman searching sai ka rubuta fimies.com kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi ne ya ƙarshe mun, kamar yadda kuke gani gashi nan fimies.com. Zan ajiye mana link na shi ma a description kamar yadda kuke gani haka fimies.com. Kana rubuta kawai shikenan sai ka taɓa alaman searching. Kana taɓa alaman searching zai buɗe mana gashi nan kamar hakan nan. Bari ya buɗe mana. Ok, yana buɗo mana kamar hakan nan. Shikenan za ka taɓa wurin da aka rubuta I understand ɗin nan. So kai tsaye kana taɓa shi kamar yadda kuke gani ga nan wurin da aka rubuta upload ɗin nan. Shikenan kai tsaye sai ka taɓa wurin da aka rubuta upload photos ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kana taɓa kamar yadda kuke gani zai nuna fili kamar hakan nan, sai ka taɓa wurin da aka rubuta click to upload photos or drop or pass it here. Shikenan sai ka taɓa. Kana taɓa kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu hakan nan. Za ka nemo duk hotonka da kake so sai ka sa shi. Kana sa za su yi maka searching, za su gano maka dukkanin wani hotonka da ka ɗaura a social media. In ma ko wani hotonka da kake nema ne ya ɓata maka, kana so za ka gano wannan hoton, so amma kuma ka rasa ya za ka yi. Ka yi searching amma na kuma da yake ka yi wannan posting na abubuwa da yawa a social media, kuma kana so za ka gano wannan hoton ne. So shikenan kawai kai tsaye za ka taɓa, za ka yi searching na hotonka. Kana taɓa, kana zaɓo hotonka a cikin galarinka. So shikenan za su maka searching, za su gano ka dukkanin wani hotonka da ka taɓa ɗaura a social media. So ni yanzu bari mu ba mu misali haka, bari mu gwada mana da hoton Mubaraki TV kamar da kuke gani. Kai tsaye shikenan muna taɓa kamar hakan nan. Za mu taɓa wurin done ɗin nan. Muna taɓa wurin done ɗin nan. Yana processing, bari ya processing ya buɗe mana. Ok, yana yin processing kamar da kuke gani yanzu haka. Ya 100% bari ya buɗe. So yana buɗewa kamar yadda kuke gani yanzu haka a nan wurin ne. So shikenan kawai za ka taɓa wurin da aka rubuta start search ɗin nan. So kai tsaye kawai sai ka yi searching. Ok, kamar da kuke gani gashi nan yanzu hakan nan mun yi searching. Yanzu gashi nan yanzu a nan kamar da kuke gani duk gashi nan wannan duk wani abun da Mubarak ya taɓa ɗaura a social media shi, kama daga TikTok ne, Instagram ne, menene, duk inda ya taɓa ɗaura abu dai in dai akwai wannan hoton shi a ciki. So shikenan kai tsaye zai searching, zai nuna mana hoton shi kamar da kuke gani gashi nan yanzu haka duk wani abun shi da ya ɗaura kamar da kuke gani. Za ku gani ma ga can a saman nan, a nan ɗin nan inda aka rubuta ne about hoto 150 gashi, kuma yana kan yin searching a daidai nan ɗin nan. Yana da yin searching, hotunan suna ta haurawa. So a nan ne za ka gano dukkanin wani hotonka da ya ɓata maka a social media ka. Kana so za ka gano wannan hoton ne ka yi, ko za ka yi amfani da shi akan wani abun ne, so amma na kuma ka rasa ya za ka yi. So shikenan kai je kana shiga wannan website ɗin, kana yin searching. So shikenan za ka gano dukkanin wani hotonka da ka ɗaura shi a social media, ko wani bidiyo ko wani abu da kai taɓa a social media dai in dai akwai fiskanka a ciki zai nuna mana. Wannan shine hanyar da za ka bi ka gano dukkanin wani abunka da ya shafi fiskanka a social media. Ok, mun gode kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka wato UMG Global Tech. Ni ne na har kullum Umar Muhammad Garko. Ina kowa fatan alkhairi a dukkan lokaci. Mu huta lafiya.